To idan shari'a za ta yi makaya farashi, kamar za a sayar da gidan wani abiya bashi, ko za a sayar da jingina domin abiya bashin wanda a rike da ita. Shari'a tana ma waɗannan kayayyaki farashi ranar da ake, ranar da za a sayar da kayan, daidai farashin kasuwa, ba tare da la'akari nawa an kasai su ba, la'akarin nawa ake sai da su. Saboda babu wani dalili cewa ɗan kasuwa ya sai da kayan da a cikin shago ne bisa ga wato da farashin su ya tashi, bisa ga farashin da ya kasance yana sai da su gabanin tashin farashi. Babu dalilin wannan. Zai sai da kayanai daidai farashin su a ranar da ya zo sai da su. Ban san inda mutane sun ka samu wannan tunani ba, har suna suka ƴan kasuwa da rashin imani akan sun canza ma kayan su farashi saboda sun ji cewa farashin kayan ya tashi. Ya kamata ka sani cewa in ya ɗore yadda haka tunani bai isa wusu.